Masu sauraro na, kowa ya san cewa a yanzu kasuwar sai da fina-finai ta faɗi ƙasar warwas. Hakan ne ya ba jaruman masana'antar Kannywood canza salo ta ɓullo da dabarun yin shiri mai dogon zango. Hakan kuma ya yi nasara sosai domin sukan samu kuɗi sosai a YouTube, kana kuma suna samun kuɗi a gurin masu basu tallace-tallace. To a nan ba shi ne abin da nake so mu yi magana a kai ba. Abin da nake so mu yi magana a kai ba wai kawai mu zo muna kallon fina-finai ba, muna ɓata lokacinmu da kuɗaɗenmu da muke sayan data kana mu yi downloading na fim mu kalla. Ya kamata a ce ko menene za ka yi ka san ma'anarsa, kana kuma ka san fa'idar da yake da shi a cikin rayuwarka. Kwanan nan aka fara haska wani shiri da ake kira Lokaci. Ina tunanin ma episode ɗaya kawai aka yi a cikin shirin mai dogon zango. Ban yi niyyar kallon shirin ba saboda na ga abubuwan sun yawa. Episode ga suna ta zuwa barkatai sai kamar rasa wanda za ka kalla. Amma na ji wani bayani a cikin series ɗin kafin in ƙara saurare ne. Na ji shi daga abokina. Wani bayani ne na saurara kuma na ji bayani yana da fa'ida musamman ga 'ya'ya mata. Hakan ne yasa na ce to bara in ɗan yi tsokaci akan wannan abin. Shi yasa ne wannan bidiyon. Mu je ga bidiyon ku saurara ku ji. Kalmar da babu alkhairi a cikinta ita ce dama dai. Duk lokacin da ka ji ana furta ta, ka san matsala ta zo, bari ka ji kirarinta. Dama dai a ce, da na sani ban yi ba. Duk lokacin da ka ji wannan dogon harafi, ka san son zuciya ne zuwa. Shi kuma duk inda son zuciya yake, bacin rai ne yake biye da shi. Kalmar da za ta biyo bayan haka ita ce da na sani. Ka ga yadda son zuciya ya yi da ni, ya zan yi da zunubin wannan jaririyar. Yadda nake da rai, haka ita ma take da rai. Zan bar ta ana. A lokacin da ban san wa zai zo ya taimake ta ba, na haife ta a najasa, sannan zan bar ta ana cikin najasa. To shin menene laifinta? Idan muna gudun idon duniya, me yasa tun farko ba mu ji tsoron Allah da ya halicce mu ba? Yanzu dubi wannan ɗan, na haife ta a cikina, na zo na ajiye ta ana, zan bar ta ana. Shin menene laifinta? Tabbas wannan damuwa ce da na sa wa kaina, wacce kuma ba za ta taɓa bari na ba har na koma ga Ubangiji. Lokaci mai wuyar gane tabbaci.